gargajiya. Sana'a ta sakokin mu yai asali tuni, ba ma kula aka bar mu baya a duniya. Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi kwazo tuntuni, da ko japan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun dawo cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su hake ka ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kan yi mutuncin ayyukan gargajiya. Majina ana sha'awar ginin ku a ko'ina, wadda kun ka gada tun aro gargajiya. Jama'a mu tashi mu nuna batan kar mu yau, a fage na al'adun mu yau gargajiya. Hausar mu harshe ne a dangin harsuna, da muke gadara ko'ina nan duniya. Har ma yi zaurance da waka ma da shi baki daya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. bayan haka masu kallon mu ko ina suke a faɗin duniya a wannan fili namu na duniyar Hausawa a gidan talabijin na Wisal, muna muku barka da zuwa da kuma sake saduwa da ku a karo na uku. Idan masu kallo ba su manta ba, a tattaunawar da muke da malamin malamai Farfesa Aliyu Muhammad Bunza, kamar da muka faɗa, farfesa mafi karancin shekaru a duniyar da ake karatun Hausa, marubuci, makaranci, manadarci, mawallafi, mawaƙi. A farko mun yi gagarumar shimfiɗa akan wannan hili, sannan a zama mu na biyu kuma mun tattauna akan wane ne malam Bahaushe. Idan Allah maɗaukin sarki ya yarda, a wannan zama namu na yanzu za mu duba asalin harshen Hausa da kuma bazuwarsa a ƙoƙarin da muke na ganin inda addinin musulunci ya kwana a wannan ƙasa ta Hausa, a cikin wannan al'umma mai ɗimbin tarihi. Allah gafarta malam, muna maka barka da zuwa a wannan fili a karo na uku. A yau in Allah ya so za mu tattauna akan asalin harshen Hausa da bazuwarsa, mu duba ƙananan batutuwa da suka shafi alaƙar shi harshen da wasu harasa da suka hada da kamar buzanci da fulatanci da larabci da turanci da kuma yarbanci. Sannan mu duba aro a harshe, ci gaba ne ko koma baya. Bayan haka kuma kila za mu duba wani ƙauli na mamayar da ake cewa harshen Hausa yana yi ga ƙananan harasa a farfajiyar Afirka, da kuma wani zance da farfesa Abu Manga yake yi a Sudan, yana cewa harshen Hausa shi yana jin ba harshe bane mai zaman kanshi, yana ganin wai wani yare ne daga cikin yaren larabci. Sannan yau an waye gari an ci harshen Hausa ya zama zaɓi a makarantunmu na secondary school. To me ake hange wani abu zai haifar ga harshen Hausa? Allah gafarta malam, asalin harshen Hausa da bazuwarsa. To da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Idan aka ce kalmar asali, kalmar larabci ce. Da dai ka tambaye ni tushen Hausa, to tushen Hausa ita ce kalma ta asali ta Bahaushe. To idan aka ce ana neman tushen abu, ma'ana ina ya fito, ina aka ciro shi. To idan aka shimfiɗa harsunan duniya gaba ɗaya a bangon ƙasa, babu harshen da aka yi wa ɗan adam wahayinsa, amma ai masa wahayin rubutu. Harshe abu ne da ake tashi da shi. Da ka bi tushen larabci wanda ke yafi kowane harshe yaduwa a duniyar musulmi, sai an samu matsala gano ina wane ya fara larabci na duniya. Idan an bi tushen turanci, to shi ma za a samu matsala wani ina ne an ka fara yansa a duniya. To idan mun ce muna neman tushen harshen Hausa, wato ina aka fara magana da harshen Hausa, to wannan tambayar sai ta kawo mu ga ina Bahaushe yake. Mun kuma bayani ina ya fito. To idan muna son gane ko tushen harshen, shin harshen zuwa aka yi da shi, kamar yadda Farfesa Abdul Amid Habu Manga ke cewa, yana ganin wani harshe ne na Larabawa ya zo ya samu tagayyara. Farfesa Abdul Hamid Abu Manga na Sudan ya yi wannan hasashe ne saboda shi mutumin Sudan ne,
kuma ya ga Hausa ta mamaye Sudan a shekarar 1980. Akwai bahaushen a arewacin Najeriya miliyan 3.100 wani abu a cikin Sudan. Miliyan 3.100 wani abu tun 1980 a cikin Sudan. Bale yanzu da abin ya wuce wannan misali. Ya wuce wannan misali. Watakila abu man gana gani yawan da yake gani ga Hausa da kalmomin sun yi kusa da larabci yake can larabci ne. Rashin abin da dan ruda shine ai lokacin da bahaushe ya musulunta. Dukkanin kalmomin ibada da kalmomin ilimi da kalmomin tsaro na ibada ga larabci aka aro su. Kuma duk wata al'umma ta musulunta duk kalmomin ta na ibada ga wannan harshen da ta aro shi, in kiristanci na in addinin musulunci. To wannan dai cewa Hausa na da asalin larabci abin da ke rudon mafi yawan irin mu ɗalibai ganin kalmomin larabci sun yi yawa a cikin Hausa. Masu ganin a'a ai tushen Hausa tushensa daga Ethiopia ne. To sai mu duba cin asalin shi yaren na Amharic na mutanen Ethiopia yana da alaka da harshen Hausa. Asalin harshen ko al'adun mutanen ke da alaka da al'adun Hausawa. Domin idan a Habasha wannan harshen ya fito to dole a samu kalmomi da yawa na mutanen Habasha da suka yi tasiri ko da ko ba da asalin su, wanda ke wannan wasu masana sun gano akwai kalmomi irin su kwankwaso suna kiransa makwankwas, irin su gizagizai suna kiransa damina, irin su hannun taguwa suna kiransa riga wanda kusan kamar riga ne. Irin kalmar mahaifi suna kiransa baba wanda kuma kalma ce gaba ɗaya abin nan kamar baba kenan. Baba. To kaga irin da baba da iya da inna kalmomi na duniya sun yawa ba sai an abin nasu ba. To in an dubi wannan sai mu ce to lallai watakila akwai alamun birbishin cewa tushen Hausa yana yiwa a ce watakila daga Habasha ne, ba tabbas ba ne. Amma kuma al'adunsu na magani da warkarwa da al'adun mutuwa da al'adun haihuwa sun yi kusa ko kuma canjar na Bahaushe. Da za a nuna da ake kuka mutuwa a Habasha, Ethiopia, za a ga bai da bambanci da Bahaushe ke yi. Mun yi wannan bayan tuntuni. Saboda haka dai wasu ganin asalin Hausa daga Habasha zo nan ne suka tsaya. Masu ganin cewa a'a ai harshen Hausa harshe ne da ya cunkusu cikin Sahara Afirka, wanda ke kabilu ne suka taru da yawa na duniya, kowa baya jin harshen dan uwansa. To daga nan ne aka tsirar da harshen Hausa domin a samu harshen da za a yi hulɗa da shi. Sadarwa ga buzu, ga bayarbe, ga inyamuri, ga angas, ga kwararrafa, ga ataba, ga kabilu iri sun taru. Kuma ayi wurin kasuwanci ne da kila idan ka zo duk wannan kasuwar gaba ɗaya ba mai harshe sai ma mai harshen ka. Dole a tsinci a samu wani harshen kasuwa a hada, wanda ke wasu na gan cewa wannan shine asalin harshen Hausa, amma samun tushen in ne ke babu tabbas. To ita wannan magana tana rauni kwarai. Rauninta na farko shine idan ana ganin Hausa an same ta ne saboda cunkoson al'ummomi daban suka yi yawa, to cikin wani harshe aka ɗebo ta. Ba yiwa ɗebo cikin wannan harshen gaba ɗaya haɗa ta Hausa ta ma. Dole ya zamanto akwai wannan harshe ko da kuwa lingi-lingi ne, ko da ko bai da ƙarfi kwarai. To ga ɗalibai na ƙarshen lokaci irinmu muna ganin wannan hasashen yana kusa ga hasashe marar dalili ga ilimin harshe, marar dalili ga al'ada, kuma yana kuma hasashe ne mai ɗan alamun wani abu ya so shirin wanda ke ganin Hausa ta bunƙasa. Dole mu amince cewa akwai harshen kuwa cinye sauran ƙananan harsuna yi ya rinjaye su. Saboda ka batun cewa wai ya an same shi ne daga cunkoson harsuna baya yiwa, saboda za a samu wasu harsuna yan zuriyar Chad yan uwanci Hausa suna da kalmomin makusanta junansu, amma har yanzu waɗannan yan zuriyar su cikin Hausa akwai kalmomin da ke buwayensu, irin takaddarun sautuka, irin ka, da, ba, kya, kwa, gwa, tsa, fiya suna buwayensu. Kaga idan wannan akwai shi to kenan ga fahimtar wasu ma'ilmanta harsuna, tarihin harsuna suna ganin a'a ai tun fil azal akwai Hausa. Harshe dai ne mafi sauƙin al'amari, mafi sauƙin fahimta, wanda kuma yake da jama'a masu yawa suka lashe yan ƙananan ƙabilun suka tara. Wasu na ganin wannan shine asalin harshen Hausa. Wasu ka ce shi wannan harshen ai tun tushensa da Girkawa ya fito,
wanda mun yi wannan bayani cewa ya tuna daga cikin ƙasar Misra lokacin da aka yi hijira gobirawa suka zo nan suka zo da harshen su na kubar mana harshen na gobarci wanda yake yana kusa da alaka da ibdanci ya zo ya mamaye ƙasar ya yi komai da komai amma kuma su masu wannan tarihi sun manta cikin bayanin su cikin daga cikin sai hadisan su na wannan bayanin sukan ce gobira sun iske zamfarawa a kasar Hausa to idan haka ne su kuma zamfarawa ne harshe suke ba shakka shine babban abin tambaya ka kenan wannan kuma ya nuna yanzu sai mu koma tushen bazamfare sai mu ga malaman tarihi irin su Madi Adamu irin Daya Lange wai suka dan binciki dan asan tarihi sun fahimci cewa su kansu zamfarawa da mutanen Kabi da mutanen Sakkwato kasar cikin su ne aka haifar da harshen lanna da karshe daga resun da kara suka fito saboda noma da yawon bidan kayan farauta sauran irin su kaga akalla dai idan har su gobirawa ana ganin sun zo su ne tushen Hausawa sun zo da harshen su to a san cewa gobirawa suka zo sun zo suna da harshen su kenan harshen suka zo shi idan har bai canjar da Hausa ba to sun tar da Hausawa Hausa rinjaye wannan harshe na masu fahimta ce a'a ai ba gobirawa suka kawo wannan harshen ba nan ne asalin harshen ba ai asalin harshen Hausa daga Habasha ne masu faɗin daga Habshawa ne ok mun kare batun Habasha mun kare magana to idan aka dauko magana gobirawa aka aje ta gefe daya sai mu dauko bayanin su kuma dalibai yan uwan masu ganin cewa harshen Hausa cikin kasar Hausa aka haife shi cikin kasar Hausa ya tsiro Hausawa nan suka tsiro harshen su yafi sauki suka mamaye sauran harsuna ba tare da yaƙi ba dalilin mu ko shine da wani wuri ne harshe ya tsiro ba zai samu dauloli da yawa ba zai kasance daular Zamfara kawai za a samu to amma cikin wannan harshen akwai daular Zamfara akwai ta Kano akwai ta Gobir akwai ta Kabi ga dauloli da yawa cikinsa wanda ke a nan cikin yankinmu na nahiyar Afirka babu harshe mai daulolin sun kai daular ƙasar Hausa ba shi a halin da magana ba shi ko shi in ka duba yarba da ka ɗibi da olo ka gama da wani labari zaka in ka duba ibra ka ga ka labari in ka duba su tuwa da ma'ana buzaye da ka shiga cikin Nijar duka hita an labarin su ya kare in ka duba yan duwala da ka cikin Mali duka an gama labarin su in ka duba kwatakwalawa da ka cikin Bani cikin Benin Republic su shiga cikin Kabar Kana an riga an kare labarin su in ka duba Zabarmawa da ka wuce Nijar a cikin Nijar kai cikin Nijar ba zama labari ya kare ya zan bako sai dai ina ya fito ina a koma in ka dauko babur bakin Borno na al'amari ya tsaya in ka duba kabilar Kanuri daga daular Kano da aka fata bayan ta ba wani abu ba ta da ko ina ba kuma na aka tsaya kaga in ka duba daular kabilu irin su Wela irin su Konko irin cikin Borno yan kananan kabilu ne sun ka tsira kuma su kuma mafi yawa harshen Kanuri ya kasa lashe su Hausa ta shiga ciki ta mamaye su saka kuma ke ganin cewa in dai za a bi adadi ƙididdigan yawan dauloli ƙididdigan masu magana ƙididdigan faɗin ƙasa da daɗewa a ciki to ga alama Hausa nan ta tashi harshe ne wanda mai zaman kanshi wanda mutane Allah ya kaddare su suna amfani da shi kuma yayi yawa amma yayi are da yawa yayi cunkoson abubuwa da yawa sun shiga cikin sa saboda yawan aron ne hankalin mutane ke tashi wanda ke zamu zo wannan wurin sai mu fayyace me yasa mutane ke ganin ai wannan harshe ne kawai amma ya yi al'ada da yawa cikin wasu harasa to za mu zo nan mu ga tsofi da bibi bismillah to yanzu batun mu na gaba tun da mun riga mun gano da harshen Hausa harshe ne mai zaman kanshi to wala Allah abu na gaba shine alaka shi da wasu harasa kamar da muka ce abinda za mu yi magana kenan duk da yake da alaka ta aro ce ko ba ta aro ba amma ga ɗalibta ana karantar da ɗalibai cewa Hausa tana da alaƙa da Budanci da Fulatanci da Larabci da Turanci da kuma Yarbanci to wace alaƙa ce a tsakanin harshen Hausa da waɗannan harsuna alaƙa ce ta ba ni gishiri in baka manda ko ko alaƙa ce ta tsakanin mai gida da yaron shi kamar alaƙar maji daɗi ko ko ya abin shi Allah gafarta mana to ba ɗaya mu da taurari ne na farko shi da harshen Buzanci to harshen Buzanci ba mu cewa kai tsaye babu alaƙa tsakanin Bahaushe da su domin daga cikin abin da malaman mu ke koyar da mu akwai Hausawa da makwabtansu duk inda makwabci yake za a samu aron harshen sa ko al'adarsa ko kuma wani abu ko addinin sa buzaye makwabta ba Hausawa ne sun yi makwabtaka ta
da mutanen Katsina. na'am Idan ana labarin kasar Hausa, Katsina cibiya ce na'am da babu Bahaushen da zai kauce mata. da zai musu wannan Musun wannan. na'am Buzaye suna da alaka ta kut da mutanen Sokoto cikin Gobir. na'am Kaga kuma kasar Hausa ce. Ba Suna shi da sosai. alaka irin ta jini da tsoka da mutanen Kano. na'am Kaga yan duba wajen su bici da sauran. Na'am. Ka kenan su ma suna alaka ce makusanciya na'am da kasar Hausa. Na'am. Suna da alaka ta kaf da kasar Kabi. na'am Daular Kabi ya duba Na'am. cikin gefen Arawa Na'am. sai a fada cikin Nijar sai cikin Maradi. na'am Ka kenan su wannan alaka ce ta iyaka. na'am To idan aka samu alakar iyaka da mutane, Na'am. dole a samu alakar harshe, Na'am. dole a samu alakar addini, Na'am. dole a samu alakar kasuwanci, Na'am. dole a samu alakar mu'amala tattaunawa. na'am To buzaye suna da alaka iri uku da Hausawa. na'am Na ɗaya akwai alaka ta addini. na'am Ga alama sun rigaye Bahaushe karɓan addini. Don tun lokacin da su buzaye su buzaye. Na'am. Don tun lokacin da musulunci ya shigo ƙasar Misra, Na'am. ya shigo cikin Sahara, Na'am. jagorancin Amr al-As. na'am Ana jin da suka zo shi Amr al-As ai a dajin komawa buzaye suka kashe shi. Albarabara. Oh, na'am. Suka kashe shi wurin. Barbar Albara kenan. Na'am. a albara buzaye ne Buzaye. buzaye ne Barbar So, daban, eh, buzaye daban. so Na'am. kashe shi to ai shi Abdullahi wannan kiran suna kiran su tarihi a Tuareg wanda Tuareg wanda ke ba Hausa Laraba ba ture kira Na'am. ba ture ke kira Tuaregs Na'am. amma a Tuareg sai kiran su Larabci Na'am. to da al'amari yake shine na'am su buzayen sun kashi kashi yan zuriya ne na'am amma sanannu a cikin su na'am akwai Kelgaras na'am akwai Kelelu na'am akwai Elesleman na'am akwai Tamjak na'am sama akwai Tamasgida na'am waɗannan su ne manyan ƙabilun Su ne suka manyan ce manya ƙabilun buzaye. ƙwarai suka shigo Na'am. cikin ƙasar Hausa na'am sun taimaka wa Bahaushe hulɗa su da abubuwa na ɗaya kayan sufari na'am ƙasar Hausa ga yanayinta ƙasa ce mai alamar sahara da rashin ruwa sosai na'am su suka zo da raƙumi su buzaye saboda duk inda Bahaushe ke hulɗa da raƙumi Eh. za ga inda yana da alaƙa da ba'are ko Na'am. kuma buzu Na'am. shi yasa kalmar ta shahi raƙumi irin akala akala kaga ba ta mu bace to ta su ci ta fice tasu ce Buzanci ne. buzanci ne Akala. duk abin da Na'am. shi harkar raƙumi irin saddar raƙumi irin Eh. maganar su abubuwa irin duk dai su Na'am. bisa dabbobi irin su to na buzaye ne na'am buzaye suka zo Bahaushe da rawani musamman musamman saboda zaman su sahara su Na'am. da iskan su da ƙuran su Na'am. yanzu shi Bahaushe bai san ya sa rawani ba na'am ko hula ma da baya malfa ya sani na'am da shi da fulatani amma kaga sai buzu ya zo mai da rawani don haka ma cikin karin magana ba su ke cewa sai ya ga abin da ya kwancewa buzu nadi don haka kenan buzu ya san da naɗi shi yasa ba ga dan sala wanda kasar kabe yake Na'am. kusa ga buzaye Na'am. yana cewa an ce buzu inda duk yake Na'am. yayi naɗi bai walwale shi ba to yace ranar bara da zane ya wuri Eh. na ishe buzu zashin jiko duk rawani ne ya zube kasa ma'ana zai jikon garin kwaki Eh, zai garin cikin kwaki. wakar a ci dai ba don a koshi ba garin Garin kwaki kwaki ya ya yi taimako Na'am. ya yi taimaka Na, ya kaga taimaka. anan na'am yana hatta da alaƙar sutura na'am irin wannan rawani Na'am. ga buzu ma karbe shi Na'am. haka sutura doguwa wannan jallabiya Jallabiya. ba ga balarabe ga buza ma karbe su buzaye saboda buza suka fara zuwa da su Na'am. shi yasa ba haushe ba jallabiya ya fara ce jallabiya don sadu su mutanen makka Daga amma baya. asalinta Mm. sunanta mi kashin ki sai gwani tabbas haka Kashin kashin ki sai gwani kashin ki sai muna gwani. ji bakin teloli saboda shi ba haushe abin da sani Eh. warki a je kashi a bude kai ayi amma ita kuma wannan in ba jaye ta ba sai kai kashin ka ta da abinka ka kenan an samu shakka alaka sosai. ta sura Eh. sai mu zo ga alaka ta abinci na'am irin kanwa na'am irin gishiri na'am irin manda Na'am. irin balma Na'am. duk ga buzaye muka same su duk kalmomin na na buzanci ne ga buza aka same su Na'am. irin kayan kawan da mata ke yi ga huskar su Na'am. irin katambiri Na'am. irin kowa Na'am. duk daga buzaye aka samu su na'am shi yasa ma a cikin birnin Kano akwai wata babban unguwa mai suna mi almandawari me Almandawari. me magana mandawari kan malam ai buzaye ne da Mun ja bakin ai da malam. buzaye ne Na'am. da fulani masu kawo gishiri na'am idan so kawo mutane gishiri aka zo a saya na'am mutanen da ke da cewa mandawari ma'ana gishiri wari ya zo to man da wari shine asalin mandawari gishiri ya zo shine asalin mandawari na'am kage daga nan Mandawari. an samu mandawari manda gishiri budanci, manda wari gishiri kuma wari ya zo fulatanci ya zo ya zo manda wari na'am so kaga wannan ya nuna mana cewa buzaye alakar mu da su babbar alaka ce na'am wanda sannan ya akwai tasiri da alakar harshe. yaƙi na'am wanda ana gayyato su kasar Hausa a yaƙi Na'am. a matsayin sojojin haya Na'am. su ma Hausa ana gayyato nasu Na'am. ai Abdullahi Gwanna cewa katar na ka bugayya kaza na magge cikin wakar sa ta infaqul masul Ba shakka cewa sosai. mun yaƙi ka bugayya kun mun yaƙi na maggi Mm. wa'annan Duk mayakan kabilun buzaye buzaye ne ne. na maggi ai don haka samboli ke cewa Na'am. nan maggi kara ne mun jiya ba shi ɗebowa kana iya ɗebo karan ga komi ka faruwa Na'am. gaba da gaba Na'am. doki da doki ka taruwa ka kwana cikin su gaba gaki babu garkuwa ma'ana nawa jamboro da waka
wani sojan haya da aka dauko da gande domin shi Sokoto yaki da gande domin shi Sokoto yaki da ya karewa Sokoto yaki a sojan haya ka ba suka dauke shi ya kare musu yaki a sojan haya aka dauke shi Gwandu to shi jambaro din ana tura shi cewa wai ya zo ya yaki na maggi da kafu ga manyan buzaye ne dama arna ne an jawo su da su abangulu su ne manyan arna da kyau buzu ne abangulu buzu ne da abangulu da na magge da kafu gaye buzaye ne bakaken buzaye ne su ma kuma suna a cikin tamasgida manyan bakaken buzaye ne to ka kenan akwai doguwar alaka da mu da su in ka duba bayan haka alaƙoƙinmu na magani buzaye mutane ne wanda ke cikin sahara wanda ga al'adar maganin duniyar mutane cikin duniyar mutane an fi samun magani wurin da ke da ganye kore kuma ganyen koren ko ina maganin duniya sai ya bushe za a yi magani da shi ya fi amfani da shi ya bushe don haka za a kunshe-kunshen magani da guru da midami wanda ke buzaye sanki don haka buzaye muna da wannan alaƙa tasu akwai alaƙa ta addini domin suka zo da addini a nan kasar za ka iske kalmominmu na addini sun fi alaƙa na buzaye buzaye na asali Suleiman manyan malamansu a cikin harshen su na asali ba su da al-ma'arifa babu al-ma'arifa wadan abinda bature ke ce ma definite article kace za na fahimta ko kace al da larabci ko za ba su da shi ko kuma in can karshen kalmar Hausa da ake alhamdulillah don haka idan za a ce ma buzu alkitabu ana koya mu don shi zan musulunci shi bai cewa alkitabu saboda bai da alf dalan cikin harshensa ba shi kaman bayarbe ne kaga dole a samu matsalolin kalmomin sa kaman inyamur ne baka samun qada da la da ka babu baka samun su sai dai a yan dibaru saboda kada an ce buzu alkitabu yana da alle yake da sai ce lekitabe to daga lekitabe akwai an bawo shi kuma mi littafi in an ce al-imamu sai ce le-imame kai ko ce mi ka ce limami in an ce alwaliyu shi ko ce liwaliyu ka ce mi liwali ba shi ka ce wajen aure ka kenan al na kalmar buzanci sai ba haushe tabdilin ta da le saboda le buzu yake shi bai da al in ka ce ma yanzu ba haushe ce ma principal sai da ce ma principal ko principal bai da pa in ka ce ma question paper bai ce ma question paper ko da ko dan boko ne professor sai ce question paper a bai ce ma question paper dan yayi sai ga ya kuri yace question sai babu babu q ga Hausa Allah ga bata bala to masha to kaga wannan alaka ce da buzu yake da shi ta ilimance kuma ta tasiri a cikin harshen Hausa na biyu akwai alaka ta karatu ta rubutu buzaye tun fil suna da rubutu rubutu ba na kowane harshe ba su ma Hausa suna da shi amma ya bata wanda ake kokarin gano akwai rubutun tahi akwai amma lalle akwai wannan alaka da daddiya ta rubutu akwai ta tahi sannan akwai alakar sarrafa kaba buzaye da zabramawa ke sarrafa kaba suka kawo bahaushe shi a sarrafa a yi faifai a yi tabarma a yi wasu abubuwa kaga wannan dogon alaka ce da bahaushe da kyau za a iya samun su kalmomi irin su da yawa irin su za a same su na buzanci da yawa dole ne kaga wannan ya nuna dangantakar su ta kowace fuska za a samu are-aren kalmomi ba don kasawa ba domin hulɗa dan uwa dama za ka yi aro ne wurin da baka da abu amma kana makusancinsa sai ka sauya domin ka gane shi kuma mai irin harshen kai gane shi ba shakka sosai to wannan shi dan abin zan dan faɗa kan buza a gurguje wal alƙila wannan shi ya kawo mu daga abin da ake ce ma musa gurbi a harshe muna ɗalibai sai muke jin waɗansu ɗalibai da na fito akan iyakar Sokoto da Gobir da sori da Niger tantabara su ce tantaraba haka ne alayhu su ce ayallahu haka ne turare su ce tulare haka ne aihuwa su ce aihuwa haka ma in ka zo wajen shigifa su ce kijifa to irin wannan alakar duk ita ta haifar da wannan dama aka ce idan harshe ya dade zai samu kare-kare da yawa saboda asalinsa na iya tayyarawa ka gane misali ba sako ce ba shiri ko na shirya ba zan ce ma shira haka ki shirare ai daga shira aka samu shi Ahmadu ya hisu kane shirye duk ba sakin da ka sani Ahmadu ya hisu kane shirye babu batun banza kuma babu sakewa kuma in ya tsaye ba mai kausai to abin da ke son gane shi ne kalmomi sukan tashi tun tushen su saboda dadewa da tsufa a samu ƙari cikin su wasu kuma su bata gaba ɗaya don ba mai amfani da su wasu kuma addini bata da su akwai kalmomi ga addini tabu ne ma'ana haramtattu ne to da addini ya zo tun ana amfani da su a
fili malamai su bar amfani a bar amfani da su a ilimi sai su tafi su bata baki daya. Yanzu duk abin da shafi al'aura ba wasu sai dai mace al'aura, kalmomin duk ya zubar da su. duk abin da shafi al'aura shi balado sai ce al'aura, ba shakka tabbas. amma da zaka dauka kalmar al'aura da Hausa za a samu kalma akalla 65 duk wanda aka faɗa sai ranka ya baci. Subhanallah. Kaga dole a jaye su ayi amfani da kalmar da mafi sauki waɗanda addini ba zai zubar da girman mutum ba ayi amfani da su. Na'am. Alhamdulillah. To Allah ga tuma da yanzu sai mu zo akan kuma manyan mutane. Fulani. To harshen fulatanci. Harshen fulatanci kamar da ka faɗa manyan mutane ne in babu gobira da kabawa kusa. Allah ya gafarta ma. To amma in akwai gobira da kabawa kusa gaskiya ba za su yaye muna ba. Za su yaye ba. Ba za su yaye ba. Mutane ne ko. To su Fulani da Hausawa dangantaka suka manta jini da tsokaci. Na'am, Allah ya gafarta malam. Tun gabanin zuwan Mujaddidi dan Hodiyo akwai Fulani kasan nan. A ƙasar Hausa. Bai iyo shezo. Shekara 200. Shekarun yanzu. Ya iska Hausawa ya iska Fulani sun yi sun gaji. Na'am. Kuma Mujaddidi dan Hodiyo ya hito kakannin su hito daga Futa Toro Melle. Na'am. Cikin Mali. Na'am. Suka zo har Marata. Na'am. Harun da aka hishi Usman dan Hodiyo. Na'am. Kuma ya ko da ya zo kasan nan ya tar da akwai ilimi, akwai malamai, akwai addinin musulunci. Akalla zuwansa in aka bi diddigin tarihi addini ya fi shekara 300 kasan nan. Kafin bayan shi Usman. Kamin ya fi 300. Don ko da duk kalmomin mun amfani da su. Saka jahilci ne kwarai mutum ya ce ai zuwan dan Hodiyo kawo musulunci. Shi da kansa ya faɗa a cikin littafinsa. Ya ce ya tar da musulman ƙasa cikin musulman ikhwani. Cewa musulman ƙasa su ana kasa kashi uku. Na ɗaya akwai waɗanda an musulmai tsantsa to ya an ka same su kenan. Daga tun bai zo ba. Yace kuma akwai mukhallidin masu cakuɗa musulunci da addini. Tabbas. Yace kuma akwai na uku su ne ma shan maqattu ra'ihatul islam ba taɓa shakin addinin musulunci ba. Na uku kenan da magana shehu da kansa ya nuna akwai musulmi, akwai musulunci, akwai karatu, akwai addini. Wataƙila yanzu wanda ya iske ƙura ya bice wannan ga haka sai ka kaɗi wannan ƙura domin a kai ga addini na asali a koma gare shi. Allah shi ya yi masa. To Sheikh da ya zo ya tarar da Hausawa da Fulani suna cikin zama na yau ciyo gobe lafiya. Domin zama ana zaman yan murna ne. Wannan Bahaushe shi ne manomi. Ba Fulatani shi ne makiyayi. Duk inda makiyayi yake da manomi zaman lafiya zai buwaya. Domin dole dabban mutum da shiga cikin gonan wani. Don haka aka samu yan hadace da tsakanin su da buge-buge da kashe-kashe. To sai da Usman bin Hodi ya zo bai zo da kabilanci ba. Shi bai zo a matsayin Bafulatani ba. Ya zo a matsayin mai kalmar la ilaha illallah. Ya zo a matsayin da duk wanda ya furta wannan kalma yake da ita dan uwansa ne. Abokinsa ne, abokin zamansa ne. Bisa kaddara. Harshen da yake da shi harshe tasiri ke gare shi. Komi za ka saurari mai harshe irin naka. Da a ce a kaddara mun mutu gaba daya za a yi mana hisabi. Mala'iku sun zo sai ka ji mala'ika ce a shiga layi shi ka za ka yi wurinsa don ka ji Hausa don za ka samu layi ta ka ce wanda bari shi ka wurinsa don ko kuka ne da saurari ko dan uwa da ce to ga mu dai mun zo kaga za ka yi wasan dabaru nan ga kaga Bahaushe dan uwanka to saboda haka wannan harshen da Sheikh Usman bin Fodo ke ji ya sa mafi yawa idan ya zo wa'azi da Larabci yakan kira ƴan uwansa da wannan harshen. To daga nan aka samu da ana shiga cikin wannan addini har masu gurɓa tarihi suna danganta jihadin dan Fodiyo da kabilanci wanda bai dace ba ko a danganta da fulatanci wanda bai dace ba ko da ba da kare ne ya zo dole ya kira da karci ko da barbe ne ya zo da yarbanci ko da Bahaushe ne da Hausanci da kira ko da Inyamuna da Inyamunci da kira don haka amfani da harshen ka kira mutane ba laifi bane kenan abun ba ga yaran shi ba ga yaran shi aqidar shi aqidar to Usman bin Fodiyo da ya zo ya samu jama'a aka taru aka yi da'awa aka yi kira sai an tarar da daular ƙasa Hausa babba irin daular Gobir da daular Kabi aka yaƙe su. To kaji inda matsalar ta zuwa an yaƙe su an yi ba ta kashi an kashe an kama kowa ya kama bayi wanga ya kama to dama da an samu yaƙi to kuma zama ya zo cikin yan matsaloli wannan shine tushen tarihin su. Alhamdulillah masu kallon mu mun ji irin asalin harshen Hausa da kuma bazurarsa a duniya. Idan muka dawo insha Allah za mu duba alakan harshen Hausa ne da kuma harshen Fulatanci. Allah gafarta malam muna godiya. Allah saka da alheri kuma Allah saki gwada mana mu haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa kullu amin wa antum bi khair. Hausar mu harshe ne a dangin harsuna da muke gadara ko ina nan duniya. Har ma yi zaurance da waka ma da shi, baki daya.